Gwanja in ba a rabuwa da wani a tashi kai za ka rabu da mai dawayya ka yi suna a sanka a arewacin Najeriya. A baya-bayan nan ba mun ga postin ɗinka ba mun ga hotunanka da small doctor ba mawaƙin nan na kudu wanda yaro ne ƙararrami ka girme shi a shekaru amma ya fika a ɗaukaka. Gwanja Kasheefu Amjad bai cancanci irin wannan disgrace ɗin daga wajenka ba. Idan na ce Kasheefu Amjad ina nufin makiɗin Hamisu Breka, makiɗin nan wanda ya yi kiɗin waƙar Hamisu Breka ta Jaruma ashe da rai na ke san to wannan makiɗin akan shi zan yi magana a cikin wannan bidiyon da shi da Gwanja. Gwanja Kasheefu Amjad ya saki waƙa a farkon wannan wata na Maris da muke ciki, farkon shi, kuma wannan waƙan ya yi featuring ɗinka ne mai suna iya wuya akwai Allah. Ranar da aka saki wakan Kasheefu Amjad ya yi posting, ya yi sanarwa, ya yi post ɗinta a duka kafafen sada zumunta da dai sauransu, kuma ya yi tagin ɗinka a Instagram da nufin ko ce da zummar za ka yi accepting ku yi collaborating. Gwanja ba ka yi ba, kana kallo ba ka yi comment ba, ba ka yi liking posting ɗin ba, ba ka yi sharing ba, babu abin da ka yi saboda kana ganin yanzu duniya ta daina yi da Kasheefu, ta aje shi gefe ta ɗauko wasu makaɗan da ba su ma iya komai ba yanzu tana yi da su. To ko kura ta kare tana kare a Gwanja, balantana Kasheefu babu abin da ya taɓa shi. Ka manta irin halaccin da Kasheefu Amjad ya maka a baya? Shi fa ya yi maka producing ɗin waƙan iye 10 iye 5 wacce ka yi featuring Hamisu Breka, sisin ka bai ansa ba. Kuma shi ya zo ya maka producing ɗin na ji daɗi shine garin zama, sisin ka bai ansa ba. Amma yau Kasheefu Amjad ya yi featuring ɗinka a cikin waka, kun yi waka tare da shi, ka kyale shi da postin shi kadai. Gwanja in ba a rabuwa da wani a tashi kai za ka rabu da mai dawayya ka yi suna a sanka a arewacin Najeriya. A baya-bayan nan ba mun ga postin ɗinka ba mun ga hotunanka da small doctor ba mawaƙin nan na kudu wanda yaro ne ƙararrami ka girme shi a shekaru amma ya fika a ɗaukaka. Me yasa ka kusance shi? Me yasa ka rabe shi kuka ɗauko hotuna har kai postin hotuna a kafafen sada zumunta? Saboda kana so ka kai matakin da ya kai dan ya fika a komai. Kwata-kwata followers nawa Kasheefu ke da shi a Instagram? 40,000 ne da 'yan kai. Kana da mabiya a Gwanja kimanin miliyan 1.700 amma na banza tun da ka kasa taimakon ɗan uwanka. Kaddara ma Kasheefu bai taba maka wani halacci ba, ai ka taimake shi in kai mutumin kirki ne, dan ba lalle sai wanda ya taimake ka zaka taimaka ba. Idan mutum yana da kyakkyawan zuciya ba ma ya taimakon waɗanda suka taimake shi, sai dai yayi dan kawai ya rama halacci. Amma ka taimaki wanda baka sani ba ma Allah ya fi son irin wannan abun. To alhamdulillah kai ma hotunan da kai posting wanda kuka ɗauka da small doctor kala bai ce maka ba, kamar yadda kama Kasheefu kamata dini tudana dama ita fara wannan haka take, kamata din tudana duk abin da kai za a maka. Kasheefu yayi posting, kayi bris da shi, kayi kunnen shegu ka kyale shi akan featuring ɗinka da yayi a waka, kai ma kayi hotuna da wani mawaƙin kudu kayi posting yayi banza da kai bai ce maka kala ba. Duk wanda ya ce ruwan wani ba zai tafasa ba nashi ko tausa ba zai yi ba billahi lazi.